Aisha ummi za mu je gaidawa, Aisha ummi za mu je gaidawa, ummi el rufa'i mun sarawa, ummi el rufa'i mun sarawa. Buga mini tambari na rerin wake, ummi el rufa'i mun sarawa. kai da uwar maza uwar mataye, Aisha ummi za na je gaidawa, matar gwamnati nake gaida ki, ummi el rufa'i na sarawa sama. Gaida uwar maza uwar mataye, Aisha ummi za mu je gaidawa, matar gwamnati nake gaida ki, ummi el rufa'i mun sarawa. Tun daga fari zane sa Allah na, wanda ya yi ni shi yake kiwo na. Kun ga abin da nura ke damuna, in na tuno kaɗai rashin abbana, sai na yi godiya gurin Allah na, tun da ya bar na har ya bar ummina, kana ya bani wanga baiwar make, rabbi ka bani dan na ba ummina. Saudiya za mu je ta sauke farali, in muka zo gida na ba ta kulawa. Gaida uwar maza uwar mataye, Aisha ummi za mu je gaidawa, matar gwamnati muke gaida ki, ummi el rufa'i mun sarawa. Rabbi dubin salati kan bawanka, wanda ya haska ƙauyuka da birane, halil baitin har sahabbai zan sa, nan daga auliya kudaden zaune, kirba ta su ce muke ta biyowa, mata har maza muna nan jone, rabbi ka so ka yarda mi dacewa, sai ka so mutum yake bautawa. Aisha ta kwarar ki mai lalle ce, idda ta sana ai nake rerawa. Gaida uwar maza uwar mataye, Aisha ummi za mu je gaidawa, matar gwamnati muke gaida ki, ummi el rufa'i mun sarawa. Buga mini tambari na rerin wake, zane na gaida an ci wani yanzu, na ga gwagwarmaya ta yi wa mijinta, gwamna el rufa'i ummi sannu, kibar mata an ci ummi sannu, ni dai baituka nake yi ummi, Aisha el rufa'i ummi sannu, na ji ana ya baki har a birane, ke da ya jan guda na ce matino, kin wuce goma sai a yau dagewa. Gaida uwar maza uwar mataye, Aisha ummi za mu je gaidawa, matar gwamnati muke gaida ki, ummi el rufa'i mun sarawa. Aisha ummi ke nake wakewa, wagar ta kice ki dan dubawa, shatan naki ne yake rerawa, Allah ya sa ranki na yi amsawa, kibar mata ke kike haskawa, kin zama kainuwa da shi da yabawa, kun talakawa ke kike haskawa, sabbi na ni kawai muke furtawa, tunda kwarabbi ne ya so ya gina ki, ba wani wanda za ya yi rusawa. Gaida uwar maza uwar mataye, Aisha ummi za mu je gaidawa, matar gwamnati muke gaida ki, ummi el rufa'i mun sarawa. Za na tsaya na ɗan zubo wani zance, gwamna mijinki za na je gaidawa, gwamna el rufa'i mai yin musa, in har ka tare hanya ta wucewa, nisan takurawa al'ummarsa, nauyi na gashi yake saukewa, ba wani ɗan siya da zai tankawa, ka ci uban damo da ba a dafawa, yan Yusuf na zo nake gaida ka, fata na zo biyo gadawa. Gaida uwar maza uwar mataye, Aisha ummi za mu je gaidawa, matar gwamnati muke gaida ki,
duk cikin baitina inda su lallika na ce dan bani ga nasirin na gaida kai ya kyautu ka ga gidan kuwar daren mazani har ma rabi'a mazan kyale ba tun da gidan ku ba su san ruwa ba mata na a ce da ni ummi ce yau ta kira ni zami yau gaisawa Gaida uwar maza uwar mataye Aisha ummi za mu je gaidawa matar kullum mu muke gaida ki ummi el rufa'i mun tsarawa bari na dan saya gurin antina sai na walla kun ji karshen zance ya'yan na kina ga Abdulrahman kun shi da kyan Ali anan yayi zarce girma rabi'a da ke mabin shi na yaba kyan halin tana tantance sai na sako hanif da bai zauranci mira yawan ga yaya zance mamar da yakin jiga bai tanki Allah ya sa kiran ki dai amsawa Gaida uwar maza uwar mataye Aisha ummi za mu je gaidawa matar kullum mu muke gaida ki ummi el rufa'i mun tsarawa ni naga tambura ake wasu raki Aisha ummi dole ne na zagaki bagare take ta wuce ai zaki sun zuba baituka dubu da ya baki da mahassadan ki zan yi awaki masu iya wa dukkanin lamaranki kin zama zara na gaba a dishe ki ko a cikin duhu kina yin sheki Allah ne kadai yake haska ki dole mahassadan ki sai ta dishewa Gaida uwar maza uwar mataye Aisha ummi za mu je gaidawa matar kullum mu muke gaida ki ummi el rufa'i mun tsarawa Wakar take ne nake rerawa Ɗan Yusuf ba za na ba daina ba Aisha tankwarar ki mai lalle ce wacce ta sa nakin ji ban boye ba ba magun nasiba ban raina ba ba man Abdullahi ban raina ba mai ki da kyan hali ba za a musa ba tun daga nau nake ba za a gayan ba Allah ya ɗaukaka ki zan yi roko ba ki gudun mu in na iya bawa Gaida uwar maza uwar mataye Aisha ummi za mu je gaidawa matar kullum mu muke gaida ki ummi el rufa'i mun tsarawa Ummi Aisha uwar mabukata na ji batun ki na ji bai ki da kyauta kin cire damuwar gida da makwabta na yaba kyan halin jikin iya kyauta Allah ya sa na samu tawa na karba in na ci nuna sai na bawa makwabta dan su ji ɗanɗano na ummi nufina mata na a ce kina majina kayan sauti zan siyo na ajewa ke da mijinki zan ta yin wadewa Gaida uwar maza uwar mataye Aisha ummi za mu je gaidawa matar kullum mu muke gaida ki ummi el rufa'i mun tsarawa Gaida uwar maza uwar mataye Aisha ummi za na je gaidawa matar gwamnani nake gaida ki ummi alrufa'i na tsarawa sau Gaida uwar maza uwar mataye Aisha ummi za mu je gaidawa matar kullum mu muke gaida ki ummi el rufa'i mun tsarawa ummi alrufa'i na tsarawa